Masu saurare Assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya. A cikin wannan shiri namu na wannan rana ta Juma'a za a ji cewa an fara aiwatar da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta tsawon kwana 10 wadda idan an dace za ta iya kaiwa ga dakatar da yakin da ake yi tsakanin Iran da Amurka. Shugaba wato Iran da Isra'ila da Hezbollah. Shugaba Trump ya ce Iran ta yarda ta miƙa sinadarin uranium ɗinta da ta inganta kafin tattaunawa ta biyu ta dakatar da yaƙi. A Najeriya kalaman tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar na cewa zaben 2027 zai zame masa na ƙarshe, wato idan har ya yi nasara kenan wa'adin wato ɗaya ba zai ƙare ba. Masu nazari sun ce kalaman na da saƙonni da dama ciki har da. Na ɗaya ya aike masu abokanan sa na siyasa da abokanan takararsa cewa yana buƙatar su bashi wannan dama duba da cewa wasunsu suna da sauran lokaci da kuma damar da za su yi takara a nan gaba. A jamhuriyar Nijar kuwa yayin da ake wato fuskantar tsananin zafin rana a wannan lokaci masana harkar lafiya na gargaɗi da bayar da shawara ga jama'a. Ana so mutum ya riƙa shan ruwa da yawa kuma mutum ya daina huta a cikin rana sai dai in wutar ta kama dole, kuma wurin sa tufa mutum ya daina sa tufa wanda yake baki. To akwai wasu rahotannin ciki har da labarin wani ɗan jaridar Sudan da ya samu kansa bayan da ya makale cikin yaƙi tsawon shekaru ba tare da waya ba. Ni ne Muhammad Anur Muhammad zan gabatar da shirin, zan fara da labaran duniya. An fara aiwatar da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta tsawon kwana 10 wadda idan an dace za ta iya kaiwa ga dakatar da yakin da aka shiga mako na 6 ana gwabza tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon. Ana sa ran yarjejeniyar ta taimaka wajen kawo ƙarshen yakin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran. Hezbollah ta ci gaba da harba makaman roka zuwa arewacin Isra'ila har zuwa lokacin da yarjejeniyar ta fara da 12 daren ƙasar. Ita ma kuma Isra'ila an ce ta ci gaba da kai hari tsawon rabin sa'a bayan fara yarjejeniyar. Isra'ila ta ce da dakarunta za su ci gaba da zama a yankunan Lebanon da suka riga suka mamaye a kudancin wato Lebanon ɗin. Hezbollah ta ce nan kuma faɗaya domin hakan ya baiwa wato 'yan Lebanon dama ta tirjiya. Shugaba Trump wanda ya sanar da yarjejeniyar shine ya gayyaci jagororin ƙasashen biyu zuwa fadarsa ta White House domin tattaunawar. Shugaba Trump ya nuna alamun samun kyakkyawan sakamako mai ƙarfafa gwiwa na tattaunawar zaman lafiya da Iran, inda ya ce suna dab da cimma yarjejeniyar dakatar da yakin. Ya yi kirarin cewa idan ta yadda ta miƙa abin da ya kira ƙurarta ta nukiliya yana nufin sinadarin uranium ɗinta wanda ta inganta da za a iya amfani da shi wajen ƙera makaman nukiliya. Ya ce mun cimma matsaya da dama da Iran kuma ina ganin wani abu zai faru nan ba da daɗewa ba. Mr. Trump ya ce mai yiwuwa za a iya ganawa ta gaba da Iran ɗin a ƙarshen makon nan, ko da yake ya yi gargaɗin cewa za a koma faɗa idan ba a cin matsaya ba. Tun da farko dai jakadan Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ƙasarsa na da ƙwarin gwiwa amma da kafa-kafa akan tattaunawar da Amurka. Babban jami'in ma'aikatar harkokin wajen Birtaniya Wally Robbins zai sauka daga mukaminsa bayan da ta bayyana cewa an naɗa Peter Mandelson a matsayin jakadan Birtaniya a Amurka duk da cewa bai tsallake binciken jami'an tsaro ba. Daga baya dai an sauke Mandelson saboda alakarsa da mutumin nan da aka kama da laifin lalata da ƙananan yara Jeffrey Epstein, kuma a yanzu yana ƙarƙashin bincike na 'yan sanda. Shi ma Prime Minister na Birtaniya na fuskantar sabon matsin lamba akan ya sauka bayan da aka zarge shi da yaudarar majalisa kan maganar. The Prime Minister is, I'm told, absolutely Wakilin BBC ya ce an gaya min cewa Prime Minister ran shi ya ɓaci sosai akan wannan lamari. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ministocin kuɗi da manyan jami'an manyan bankunan ƙasashe da ke halartar taron hukumar bayar da lamuni ta duniya IMF a Washington sun nuna fargaba akan wata manhaja mai fasahar AI wadda kamfanin Anthropic ke kirkiro wadda ba a kai ga fitar da ita kasuwa ba. Manhajar mai suna Cloud Methods ta nuna gagarumar ƙwarewa ta iya gano matsala ko yiwuwar rauni ko gazawar manhajoji. Ana nuna damuwa akan ganin yadda masu kutse da aikata miyagun laifuka ta intanet za su iya amfani da ita wajen illa ga tsaron asusun banki. Saboda wannan haɗarin ne kamfanin na Anthropic ya takaita samun wannan fasaha
sai dai kawai ga gwamnati da wasu zababbun abokan hulɗa domin bunƙasa tsaron intanet. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙaddamar da wani shafi da ke amfani da fasahar AI domin ganowa da kuma magance matsalar yunwa a faɗin sama da ƙasashe 50. Babbar daraktar hukumar Cindy McCain ta ce shafin mai suna Hunger Map Live zai rika samar da bayanai kai tsaye a lokacin da abubuwa ke faruwa tare da bayar da hasashe da nufin ingantawa da kuma hanzarta ayyukan samar da abinci. Hukumar da ke fitar da bayanai kan wuraren da aka fi fama da yunwa ta duniya ta ce an kaddamar da shafin a kan gaba kasancewar an yi ne a daidai lokacin da aka samu karuwar matsalar karancin abinci sosai a duniya, inda aka samu alkaliman da ba a taba samu ba na yawan mutanen da ke fama da yunwa a shekarun nan. Labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka je yayin da aka tsagaita wuta ta kwanaki 10, yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 10 ta fara aiki, ana sa ran za a dakatar da ƙazamin rikicin da ya ke tsakanin Isra'ila da Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran kenan Hezbollah din. Shugaban Amurka ne dai ya sanar da hakan a jiya, wanda ake ganin zai taimaka wajen ganin an ƙara wa'adin tsagaita wuta tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji. Hezbollah ta ci gaba da kai hare-haren makaman roka a arewacin Isra'ila gabanin yarjejeniyar tsagaita wutar ta fara aiki. Isra'ila ita ma ta ci gaba da jefa makamai a wasu ƙauyuka na tsawon rabin sa'a bayan da yarjejeniyar ta fara aiki. Sai dai ana sa ran tsagaita wutar da aka cimma a Washington za ta ƙarfafa yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Lebanon da ba su da wata alaƙar diflomasiya. Shugaba Trump ne dai ya gayyaci shugabannin ƙasashen biyu zuwa fadar White House kan abin da ya bayyana da tattaunawa mai ma'ana ta farko da aka samu tsakanin ƙasashen biyu a cikin shekaru sama da 40. Sai dai Isra'ila ta dage cewa dakarunta ba za su janye daga kudancin Lebanon ba, inda Netanyahu ya ce sun ƙirƙiri yanki mai cike da tsaro mil 6 daga iyakar ƙasashen biyu ta yankin kudancin Lebanon ɗin. Hezbollah ta nuna cewar za ta bi yarjejeniyar tsagaita wutar, sai dai ta ce mamaye sassan Lebanon da Isra'ilan ke yi ya bai Lebanon damar kare kanta, wani mataki da ka iya haifar da cikas ga yarjejeniyar zaman lafiyar. Khalifa Shehu Dokaji kenan. To sai kuma Najeriya, inda kalaman tsohon mataimakin shugaban kasar Atiku Abubakar kan makomar siyasarsa suka ja hankali, inda ya nuna cewa zaben 2027 ne zai kawo ƙarshen dogon burinsa na zama shugaban ƙasar. Atiku dai ya ce zai tsaya takarar shugaban ƙasa, amma ya nuni da cewa ba zai sake takara bayan 2027. Batun da ya ja hankalin 'yan Najeriya kan ainihin abin da tsohon mataimakin shugaban ƙasar ke nufi. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmad da ƙarin bayani. Kalaman da tsohon mataimakin shugaban na Najeriya Atiku Abubakar ya yi cewa ba zai sake yin takarar mukamin shugaban ƙasa bayan shekara ta 2027 ba, tamkar wani baki ne ya ja. Saboda haka muka nemi fassara ko ƙarin haske daga bakin Abdulrashid Shehu, wani mataimaki na musamman kan harkokin yada labarai ga tsohon mataimakin shugaban Najeriya. kasan hira ce da ya yi ko kuma tattaunawa ce da ya da gidan talabijin na Arise. Kwarai da gaskiya ba da amsar kwarai, wannan lokaci da yake da akwai shine na karshe da zai kara neman takarar shugaban kasar Najeriya in Allah ya ba shi nasara, domin ya ga cewa ya yi amfani da damarsa wajen kawo sauki ga al'ummar Najeriya, ga talakan Najeriya, musamman halin da su kunci kansu a halin wannan gwamnati shugaba Bola Ahmed Tinubu. Hakan na nufin kenan yana da niyyar tsayawa takarar zaben fidda gwani da ma takarar shugabancin Najeriya baki daya? Na mai tabbatar ma da yadda Allah zai shiga zaben fidda gwani, da yardar Allah kuma zai yi nasara tare da tinkarar shugaba Bola Ahmed Tinubu a babban zaɓe domin tabbatar da sauyi ingantacce ga sauki tare da al'ummar Najeriya. Sai dai wasu da dama suna ganin kamata ya yi ya ɗan ja baya ya ba wasu ƙila dama su masu gwada tasu sa'ar. A yanayin da Najeriya take ciki a yanzu, musamman shi yadda yanayin shugaba Bola Tinubu ya tsoratar da gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci, wannan duk labarin kasdan kurege ne. Tana buƙatar ɗan siyasa jajirtacce ma da za mu iya cewa 'yan Najeriya suna godiya Allah da a wannan yanayi ma akwai irin su mai girma Alhaji Atiku Abubakar ɗin da ƙarfinsu da lafiyarsu. Amma kuma baka ganin cewar hakan zai iya haifar da wata ɓaraka a wannan haɗaka ta jam'iyyar ADC? Dole dai ɗan takara guda ɗaya za a ɗauka. Mun san da wannan, su ma manyan mu sun san da wannan, kuma Allah zai ƙara ba su haɗin kai. Masana kimiyyar siyasa
irin su Malam Kabiru Sufi, malami a kwalejin share fagen shiga jami'a wato KAS da ke Kano, suna ganin kalaman Atiku Abubakar wani saƙo ne na gama gari. Na ɗaya ya aike masu abokanan sa na siyasa da abokanan takararsa cewa yana buƙatar su bashi wannan dama, duba da cewa wasunsu suna da sauran lokaci da kuma damar da za su yi takara a nan gaba, kuma zai iya goya musu baya, tunda a cikin saƙon ma ya nuna cewa kamar a baya lokacin da bai yi nasara ba yana goyawa wanda ya yi nasara baya, saboda haka wannan ɗin ma yana tabbatar musu da watakila cewa idan suka goya masa baya a halin yanzu, daga baya idan Allah ya kai mu shi mai goya musu baya ne. Sannan yana miƙa saƙo ga watakila 'yan ƙasa 'yan bangaren da ba na arewa ba akan cewa a bayan shekara 4 mulkinsa zai iya haƙura, a wannan lokacin ya kai shekara 84 kenan, so da haka akwai yiwuwar mulki din ya koma hannun su 'yan kudu. Sannan kuma akwai saƙon da yake aikawa ga garin al'umma, musamman cewa shi ɗan dimokuraɗiyya ne kuma mutum ne da ya yarda da cewa akwai lokaci. Yanzu haka dai a iya cewa Atiku Abubakar na cikin tsaka mai wuya yayin da ɗan arewa ya shekara 8 kan karagar mulki. Ana ganin ɗan kudu shi ma ya kamata ya yi shekara 8. Gashi kuma ko a cikin jam'iyyar ta ADC akwai alamun hamayyar neman tsayawa takarar shugabancin Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya. To kungiyar masu sufurin jiragen sama na cikin gida a Najeriya ta yi barazanar dakatar da dukkan zirga-zirga tun daga ranar 20 ga wannan wata na Afrilu sakamakon tashin goron zabin da farashin man jirgi ya yi da kashi 300 cikin watanni biyu. Wannan dai matsi na tattalin arziki ya sa kamfanonin sun kasa biyan kudaden man jirgi duk da cinikin da suke yi. Kungiyar ta yi wannan barazana ne dai a daidai lokacin da hukumar harkokin sufurin jiragen saman farar hula ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga ƙasar domin gudanar da bincike kan tsare-tsare da matakan kiyaye lafiyar jiragen saman kasar. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Leman ya aiko mana da wannan rahoto. Wani rikici ya samo asali ne daga takaddama tsakanin kamfanin jiragen sama da masu sai da man jiragen saman, inda masu jiragen saman ke zargin dillalaman da ƙara farashi na bogi. Yayin da farashin ɗanyen mai ya ƙaru a duniya sakamakon rikicin gabas da tsakiya, ƙungiyar masu jiragen saman ta koka da cewa farashin lita ɗaya a Najeriya da ya kai naira 3,300 wanda ya zarce ma'aunin duniya nesa ba kusa ba, wanda hakan ke barazana ga makomar sufurin jiragen sama a ƙasar. Bincike ya nuna cewa wannan yajin aikin zai gurgunta jigilar fasinjoji da kayayyaki masu muhimmanci, duba da yadda rashin kyawun hanyoyi da barazanar masu garkuwa da mutane suka tilasta wa 'yan kasuwa da sauran fasinjoji karkata ga amfani da jiragen sama domin bulaguro da bukatun yau da kullum. To sai dai babban daraktan kamfanin jiragen sama na Aero Contractors, Captain Ado Sanusi, wanda ƙwararre ne a fannin sufurin jiragen sama, ya bayyana cewa akwai su matakan sulhu da masu jiragen sama za su iya ɗauka domin kaucewa tsayar da ayyuka. To ni dai a gani na wannan bai kai haka ba. Saboda in ka duba ka gani idan an ƙara kuɗin mai kai da kake da kamfanin sufurin jirgin sama kamar mu namu a nan Aero, sai mu duba mu gani ya za mu yi mu ma mu ƙara kuɗin tikiti yanda za mu fito ba mu faɗi ba mun samu riba. To kuma gaskiya in ka duba ita kungiyar sufurin jirgin sama ai ba kungiya ba ce da za ta zauna ta ce dole kowa ya ƙi ɗaukan fasinjojin da ya sayarwa tiket. Ka san kowane fasinja da ka sayarwa tiket ka shiga yarjejeniya da shi ne, kuma zai iya kai ka kotu ya ce me yasa baka ɗauke shi ba. Kuma a gaskiya an ka duba duk a duniya fa an ƙara kuɗin man jirgin sama. Kuma kamfaninnikan sufurin jirgin sama a duk duniya ba ca suka yi sun daina, ba ca suka yi za su duba su gani wa'yansu za su rage sufurin jirgin saman da suke a zuwa wuraren da sun ga ba za su samu riba ba. Wa'yansu kamfaninnika kuma ca suka yi su za su ƙara kuɗin tikiti. Masana harkokin sufuri a Najeriya na gargaɗin cewa wannan takaddama wani babban gwaji ne ga kwarewar gwamnati wajen amfani da dabarun diflomasiyya domin warware sarƙaƙƙiyar matsala a fannin sufurin ƙasar. Masanan sun nuna cewa idan gwamnatin tarayya ta kasa samar da daidaiton farashi kafin ƙarshen mako, illar hakan za ta taɓa ɓangaren bankuna da tsaron ƙasa, duba da haɗarin da ke tattare da bin hanyoyin ƙasar a yankuna daban-daban. Yanzu dai hankali ya karkata ga wa'adin na ranar 20 ga watan Afrilu da kuma yadda za ta kaya. Sai dai wani babban bahasi a nan shine wannan barazana ta kungiyar masu jiragen sama na zuwa ne a daidai lokacin da jami'a kawo ke cikin kasar don gudanar da bincike kan tsaro da lafiyar jiragen sama, wanda hakan ke nufin duk wani tashin hankali a fannin zai iya taɓa kima da darajar sufurin jiragen saman Najeriya a idon duniya, da ma babban tsarin raya fannin sufurin jiragen sama na shekara ta 2026
da ma a nan gaba. Umar Shehu Leman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya. Yanzu karfe 7 ne na safe saura kusan minti 15 a Najeriya da Nijar ɗin kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com da za ku iya karanta labarai da ɗumi su sannan za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. A farkon shirin an ji cewa an fara aiwatar da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta tsawon kwana 10 wadda idan an dace za ta iya kaiwa ga dakatar da yakin da aka shiga mako na 6 ana gwabza tsakanin Isra'ila da Hezbollah. yanzu kuma za mu nufi jamhuriyar Nijar inda yayin da ake a ƙara fuskantar tsananin zafin rana a wannan lokaci na rani likitoci suke kira ga mutane musamman tsofaffi da ƙananan yara da su kiyaye fita cikin rana tattaunawa wasu da Cimaila Yusufu Dr. Wagir Inusa malami